Jama'a sunana Amal Umar. Sunanta Amal Umar. Amal Umar ga ki a inda ake haska fim din nan na kawayen amarya. Me za ki ce game da wannan fim din nan? To gaskiya fim ɗin ƙawayen amarya ya yi kyau sosai, fim ne wanda ya kamata kowa ya zo ya kalla, fim ne akan family issues kuma ya yi kyau sosai. Okay, duba ga yanayin yadda an haska fim din yanzu, kina daga cikin wani kun kalli fim din yanzu ko? Na? Kun ga fim din ko? Mun gani. To, ko za ki ga masu kallo wani irin sakonni ne wanda kike jan hankalin masu kallon fina-finan Hausa da su yi koyi da wannan fim din? To gaskiya fim ne wanda ya kamata mutane ko in ce kishiyoyi wanda suke zama a gida ya kamata su kalli fim din nan, saboda zai sa su haɗa kansu, sannan kuma da 'ya'ya wanda suke ɗaukan kansu ba a matsayin iyaye ba. Idan uba ya haɗa 'yan uwa sai su ga kamar kawai su ba 'yan uwa bane, kawai in uwa ce ta haɗa 'yan uwa, to ya kamata duk su zo su kalli fim din nan, saboda fim ne akan family issues kamar yadda na faɗa, kuma sakon da aka tura shi ya je sosai. To shikenan, a yanzu misali Amal ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa, wani me za ki gaya wa masu kallo idan duba ga yanayin yadda yanzu an riga da an haska fim din nan, idan mutum ya son kallon fim din nan ina zai ga fim din nan? To za a iya kalla wannan fim din all over nationwide a www.beautifulafrica.com. Ok, idan mutum ya su tabin zai samu kallon fim din nan a wannan shafin da yake faɗa kenan. Wannan shafin zai samu, wato www.beautifulafrica.com, a wannan zai kalla. To daga karshe wani irin jan hankali ko kuma za ki yi wa daraktoci da kuma producers masu ɗaukar nauyin fina-finai da kuma masu bada umarni a game da su yi koyi game da wannan fim din da kuka kalla? To gaskiya abin da zan ce shine, kamar kowa dai ma ya san yanzu fim ya canza ba kamar yadda ake yi da ba, yanzu fim ya dawo abu na daban ne. Ya kamata kuma producers mu da directors mu su dinga irin koyi da irin wayannan fina-finan, saboda jawo hankalin mutane, saboda akwai wanda da yawa irin ba sa proud da yaran su, kuma ba sa ganin Hausa film a matsayin wani abu, amma idan jaruman mu, producers mu, directors mu suka haɗa kai suna irin wannan fina-finan, to dole mutanen mu da ba sa kallon film din mu suke gani kamar ba abin da ya kamata su kalla bane, duk za a zo a rinka kallo. Haka ya kamata gaskiya da a rinka film. To jaruma Amal, mun gode miki, ubangiji Allah saka da alkhairi. Sai kuma ki bada shawari game da sauran abun nan yan uwanki mata jarumai da suke tasowa ba. To jarumai mata yan wana wanda suke tasowa, abinda zan iya faɗa shine kawai believe in yourself. If you can do it, you can do it. Just don't even put someone, just keep people aside and just do what you want to. Wato ina fahimce ki, kowace jaruma ta yadda da kanta, in za ki yi shi za ki yi shi, in ba ki yi shi kuma ba za ki yi shi ba. Maganan kowa kaki ga ko wani zai kira ki da yar iska ko wani abu, kawai na kamar yadda na faɗa, believe in yourself. I can do it, yes I can do it. Shine. Shigen, mun gode. To na gode. Yawa. To masu kallon mu, kamar yadda tattauna mu yake ci gaba, kuna jin yadda muke hira da ke da jaruman namu mata da maza. To ku ci gaba da bibiya ta, kar ku gaji, insha Allah zan sake kawo muku wata jaruman kuma. Sunana Awal G-Star. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Kada ku manta danna subscribe, sai ku danna ƙararrawa domin hakan zai ƙara mana ingancin samun followers ɗinmu na YouTube. Mun gode.